Shin ka taɓa tunanin me ya haɗu, ya ginu, ya ba da jikin ɗan adam? Ƙwayar halitta ita ce abin da ta haɗu ta gina duk wani jikin abu da yake da rai. Ƙwayar halitta ita ce mafi ƙanƙantar ma'aunin abu mai rai. Ma'ana duk wani abu wanda ya kasance yana da rai, to yana ɗauke da ƙwayar halitta ɗaya ne ko kuma kwayoyin halitta da yawa wanda suka haɗu suka bada shi wannan jiki ɗin da yake da rai. Akwai abin da ake cewa prokaryote wanda take ƙwayar halitta ɗaya ce gaba ɗayanta, sannan kuma ba ta da nucleus. Kamar idan ka ɗau misali bacteria, wannan ƙwayar halitta ɗaya ce gaba ɗayanta. Akwai bambanci tsakanin ƙwayar halittar bacteria da kuma ta ɗan adam. Misali gashi nan, wannan ƙwayar halitta ce ta bacteria da kuma wacce take ta cikin bakin ɗan adam. Mun ɗauko ƙwayar halitta ɗaya a cikin kwayoyin halitta da yawa wanda suka haɗu suka bada cikin ɗan adam. Mutum yana ɗauke da sama da kwayoyin halitta sama da tiriliyan 37. Kowace daga cikin wannan tiriliyan 37 tana zaman kanta, sannan kuma aiki, in za su yi aiki na haɗaka suke yi. Duk lokacin da misali za a yi processing ko kuma za a yi abinci da zai ba da ƙarfi a cikin cell, za ta yi a zaman kanta, amma kuma in za a yi wani aiki wanda zai ba wa jiki damar yin wani abu, za su haɗu su yi aiki na haɗaka. Duk lokacin da misali mutum zai ga abu da idonsa, ƙwayoyin halittar ido za su yi amfani da wannan. Yanzu misali idan muka ɗauki hannu idan za mu zuƙo shi, misali mu ƙara ƙarfin ganin idon mu sau misali kamar 1000 zuwa sama, za ka ga yadda ƙwayar halitta take. Wato idon mutum ba zai iya ganin ƙwayar halitta ba, ya yi ƙanƙanta. Sai an yi amfani da abin da ake cewa microscope wanda zai ƙara ƙarfin ganinka sau 400 zuwa sama. Misali sau 400 zuwa 1000 ko kuma sama da yawa. Shine idon mutum haka ba tare da ya yi amfani da microscope ba zai iya ganin yadda ƙwayar halitta take ba. Yanda abin yake shine kamar yadda mutum zai iya tantance garinsu, misali a gaba ɗaya taswirar duniya, yadda za mu gani Afirka, mu ga Najeriya, mu ga sauran ƙasashe wanda suke da garuruwa. To za ka iya ɗaukar misali garinku a matsayin ƙwayar halitta ɗaya wacce take a jikin ɗan adam, sannan kuma mu ɗau duniya gaba ɗaya ita ce jikin na ɗan adam. Gashi nan kamar yadda muka yi misali a baya, yadda ƙwayar halitta take a jikin hannu. Mutum yana ɗauke da sama da tiriliyan 37 na cell. Kowanne kuma mutum ba za a iya ganin su ba sai an yi amfani da na'urar da za ta ƙara ƙarfin ganinka har sau sama da wajen 1000. Shine kamar bayanin da muka yi a baya. Yanda tsarin yake, atom wato ƙwayar zarra ita take haɗuwa ta ba da molecule za ta haɗu ta ba da cell zai haɗu ya ba da organ na jiki, gaba kenan, sannan gaba zai haɗu ya ba da system. Akwai gaɓoɓin da za su haɗu su taimake ka wajen cin abinci, akwai gaɓoɓin da za su haɗu su baka yin fitsari ko kuma wani abu na daban. Wannan shine ake cewa gaba. Ƙwayoyin halitta kala-kala ne daban, na ido daban da na zuciya, ƙwayoyin halitta na zuciya daban da na jini daban da na huhu. Kowanne ƙirarsa tana ba shi damar ya yi aikin da ya kamata. Misali ƙwayar halitta ta jini tana amfani wajen ɗaukan iska ta rarraba ta kai kowace ƙwayar halitta. Abubuwan da suke ƙwayar halitta ta ƙunsa organelles. Na ɗaya muna da abin da ake cewa cell membrane, wanda shine yake ba da damar shigar da ficen abubuwa tsakanin cell, misali lokacin da muka ci abinci ko iska. Sai nucleus, shi kuma ne matattarar bayanai, wurin da yake ba da umarni, sannan kuma a nan ake haɗa DNA, wanda duk za mu yi maganar su nan gaba. Na biyu cytoplasm, duk wani abin da yake na ƙwayar halitta ne a cytoplasm aka haɗa shi. A nan za ka same shi kawai wuri ne wanda cytoplasm suke tsayawa. Sannan mitochondria wuri ne na haɗa ƙarfi. Endoplasmic reticulum wuri ne da yake ba da damar cancanza abubuwa tsakanin organelle. Golgi apparatus shi yake haɗawa, ya jera, ya rarraba
abubuwan da ƙwayar halitta ta haɗa. Lysosomes su ne suke ɗauke da enzyme da ke tarwatsa da duk wani sabon abin da ya shigo wanda ƙwayar halitta ba ta so. Ribosomes su kuma su ne suke haɗa protein, sannan kuma suna taimakawa wajen fassara yanda tsarin coding ɗin DNA yake. Mun gode da kallo, sannan idan har kana son irin wannan bidiyon sannan bidiyon ya taimake ka, sai ka yi subscribing sannan kuma ka danna mana ƙararrawa sabida